Alpha Record. Tatin ɗin sakwata wani hakika Aliyu S marafa ne kare rawaka ta kungiyar tatin don akwai alaka manyan mutane akwai ciki masu hazaka maza da mata duka ai akwai cikinta akwai haɗin kai ciki har dubun fahimta domin taimakawa an ka kirkire ta ga al'umma na ƙasa yanzu ba kamar ta ba ta nuna bambanci kungiyar ga mai yanci dai rabon abinci mata mazan musunci taimakon marayu haka har da tallakawa duka masu ƙaramin ƙarfi kai wa tallafi tatin ta fito da samar muna ci gaba dukkanin wata kungiya ni dai ban ga kamar ta ba na tsaro ta yi taimakon gajiyayyu har marashin uba asibiti ta kama zuwa ga majini yaro babba kai har membobin cikinta wannan su ne kan gaba kan marubuta har mawaka jarumai bata bar su ba tatin ƙungiyar mata alkhairi ce taimako ga marayu sa ta jiyo duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa tatin ƙungiyar mata alkhairi ce taimako ga marayu sa ka jiyo duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa tatin kungiyar mu ta alhairi ce taimako ga marayu sa gajiyayyu duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa sunan Allah wanda shi ɗaya nake ma bauta mahalicin kowa komai rabu ɗagan daraja ta gani tatin ƙungiyar mu ƙasa ta yata ya zamta faɗaɗa ko ina har waje na ƙasa ta alfarmar annabi an ban Khadija abban binta ƙara jagorancin ƙungiyar mu tatin ƙungiyar mata alkhairi ce taimako ga marayu sa gajiyayyu duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa ƙungiyar ta mawaƙa 'yan fim ce ku jiya na taƙaita ma'ana ka ne wata ku biyo muku gane nufinta taimakon al'umma musamman kundirizin na haɗa ta da marayu ko gajiyayyu ne babban aikinta marasa ƙarfi marasa sana'a na lissafinta abdul elbasit sokoto gane a tatin ƙungiyar mata alkhairi ce taimako ga marayu sa gajiyayyu duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa na yi sassarfa na to za na buɗe bayani kudirin alheri kungiyar mu take niyya taimako tallafi ga marayu hakan nufi na kwarai kungiyar mu ta tatin tana cikin ran mutane ni yan zata egin ga sokoto na yi kira ga mutane ni yau kudirina ya cika tun da ina a cikin kungiyar tatin ƙungiyar mata alkhairi ce taimako ga marayu sa gajiyayyu duka mutane ko ina ta ratsa duka jihohi ta yi warasa tatin sani kai ne babba da duk jama'a ta ƙasa ta kowa ban ware ba
nasara ce. To ina al'umma na ko ina ban sun kumance. Wannan kungiya ce mai alfanu anan a takaice. Kan tatin